Salamu alaikum. Ai mun muna fada miki mun dawo daga Ibadan. Gwan me da kai da kai wada? Canjin kuɗi ko? Sanyin kuɗi ya bara mu dawo Najeriya ba. Dama ana gaya maka kana gudun Kano ba. Dan kaje waduduwan tema ubanda. Yawwa yanzu dai na gunso. Menene kin gunso? Za a yi munafunci. Wai dan nan. Ni munafiki kake nufi ni munafiki ne? A to dama Hausawa ai tusen munafunci kenan. Waduduwan ita ma munafuka ce. Ai kakkarci zaki waduduwa. Shi kenan. Fada mana. Kana ji? Wai wannan dai na wannan dan ji wallahi. Ziyo lon. Wannan tana yi waka. Ita tana yi waka. Wai waka ake. Kansa yana burge mu. Gun ma ya ma ya iya waka. Ko fata iya bani. Bugan kwa kana zuwa ana yi wallahi na hawo gaba zabi ya kalibo haja. A idan wasu ya hawo gaba zabi. Wallahi ba wata waka da iya ko ni da zan yi waka ba. Oh, ita ne. Shi yasa Hausawa babu abun da hanya sai munafunci. Wallahi bai iya waka ba munafunci kawai ya iya wani wallahi. A Usama ne ai ba wani bane. Usama zo ka zauna. Alhaji. Ayo.